Ladies and gentlemen, this is DJ Dampulani all the way from Nigerian music. Hausa Band. Ba su mamaki amarya tunda an baki sai ki more ranar ki amarya kina ta sheki kina ta walkiya amarya ana ta baki amma kin dara su kaya to san ke ce amarya yar gidan Hafsa buɗe bakin ki amarya rabo da kunnan ki amarya ki daga hannun ki amarya ki gode mai baki amarya tere babana tere to sana amarya na ga kin jure ayyiri yau gidan kikin tare masu kushe sun shafa matan da sun sare a daga ara sai kalwa yanzu ne ke ce ta da kina lamba ta da san ke ce ta da ce da masoyi sai da masoyi yanzu an wanki kin samu alaƙar fira nono ya fi kiwa dawo batin damu bikin nan kwarai ya yi koshi na gani tun aran kamu umar shingide ya an gobe don a yau kai fasarki ne faɗa nai suka gane kwarai kai cikakken ne ga dai yar munan man ba ka lallaba ka ji dan girki sanna da kwazo domin ta kware bangaren girki da ta yi shafafa ka kula mata tunda mata akwai raki Allah ya yarda an daura muku aure sadaki bai tsada ta kuda muku jure umar ka dauke mana yar ihsan gimbiya amarya ta ko da kasaita indiya ne yodita bisan sunan kina furta haba kubar riken kota na faɗe ta kun santa a cikin amaran bana kyau kai sanna ta yi daban a danna dai na daban kayan ta ma na daban sarkar ta ma na daban kalmin ta ma na daban ga awarwaran na daban mayafin ta ma na daban bayanar ta ma ta daban takun ta ma na daban maman ta ce ta daban mahaifin ta ma na daban ga mijin ta ma na daban na daban na daban hasadan mahasabi bisa sai ya bar kikin ci zara bara in kira in garma abban amarya masa take alhaji kabiru mazangaya ga amsar da na tambaya na kwarai kake an ka ajeriya yau ranar auren yarka ce bisa da mai sunan maman amarya zan gaisar da uwa tarin da zuwa ga girgijen da ke shayar da ruwa sun ba ta gabuwa uwar marayu har ma masu kuwa sun shaida su ma Allah ya kara girma ga rayuwa amin amin sakin zuma kina da adan zaki a kai da Hafsa dole uwar naki ko zaki ya san saraki to fito su kalle ki cikin su babu tamharki duniyar karki kin yi tunjimin aiki ran bikin kira ta ki jini ki darsa so ta aki kina ba su mamaki karuwan dare mai gama duniya mai ta adin ado kin biya Hafsat ta sarauniya makiya kika so ne yau aido Hafsat Idris Hafsat da gari kuma Hafsat mai jibirin gani tattabara era da kawai Hafsat ba ta alfahari mai nutsuwa da yawan nazari alkhairi shine kudirin ki Hafsat ni na yarda da ke maman Aisha ya kike ne maman na fi kuzar da gwani maman Ramla kina sha'ani gidan Allah ya yarda da ke shin kina ummi da Sadiq dan baiwa Allah barik shafa wali shafa tanga in garma shafa wali shafa yau Kaduna zan koma shafa wali shafa aikin tarar su kun dama shafa wali shafa hajiya shafa wali ta zama yar uwa hajiya shafa wali ta zama yar uwa mun ganki can koli ta zama yar uwa cikin masu dan kwali ta zama yar uwa shigar ki na kalli ta zama yar uwa DJ dan Fulani lamba 1 kin tattara komai kin yi komai ta zama yar uwa jinjinar ki da godiya amma godiya shi kina woman leader ta Kaduna hajiya Maryam Abata kamar maman amarya sai kuma ni har so gare kan waka ai bikin nan namu ne na ce namu ne maman ango ki fito ke ma Hajjaju Halima halin dama a yau kam danki a girma bikin sa muke na mijin fama shi ma Alhaji Alhaji Abubakar Allah ya ji kanka na lura da ke saboda yi da ke in gani da ke ɗaya na dogara
ba rabuwa da ke ba haka ya kamata ke mini ba bayan da ni zato na samu ba wani ne kai da DJ dan Fulani nan ba daya ashe sabo shi haka yake yasa zuciya ta ciki gaɓoɓin jiki na su sake silarki kullum da sanki zuciya ta ka kwana yake kaɗai nake ba lokaci na tunaninki ne kawai a gabana don na so a ɗauki yariya da zafi fiye da haka wani ne kai ne kada ki haka ki aza tebi ke rungume ni zan fishi biki guda da rayu na yi maganin kishi duka kakkau salfashin ki zan ji taushin shi na baki kaina ki ma ki mini biyan bashi kuma kike so da ambace shi zan yi shi da haka na ji ka fuffuken san ki babatin tashi na baki yarda ta duka na baki yarda ta duka sabida na yi dare zan hana ki baccin ki ba ba za na ban kasa kokarin yanke miki jin dadin ki ba masoyiya ta manya banki da ke zuba ki kara mini so sannan ki kara mini kauna sai ki ninka su ki kara ninka su fiye da ni ba za da an ruwa DJ dan Fulani komai na fada kina jina na gane kina fahimta na kiban madara DJ dan Fulani Allah sarki kimiyya idan baki so da ba ba kya ki da matin da san ki yana mini kai kai Allah sarki jarumi ni ba san ki kama dole ki ka da san ka yana mini kai kai shi dai sirrin zuciya a fuska to na kare yanzu kina ina kin zama tamkar gadari irin ki ne ban san da ba ni dai ke ce zaki na kuma sanyin ruhina kyakkyawa mai hankali tunda kina da karamci dole gare ki jinjina idan na jinjina da yawa babban ahali duka abin da nake ji shi ne na so in zayyana idan na zayyana yarda kake ni to zari yanzu kan burina ya cika tunda ina gefanka da alƙayarinka da soyayyarka sun kama mini zuciya ya habibi na gaza da tasirinka salon maganarka shi ke ɗaukan hankali ni na san ka na fara kuma kishinka tunda na baka farin ciki na yana bunka ko gaban wane na ɗanka sai zuciya ta rausaya Alima na gode maka hakuri na baki da shamaki tuntuni na ya rage maka ni fa ba wani mai mini farmaki ka zama to mini warraka yau da ke zane ni ma da kai nake son rayuwa ke abar yabo na ce sai ta rayuwa na ce a san kina na ce bayan da zan yi in kauce ke fakin shigi na ce da an tambaya ki ke ce sanin kira na ce dan na fahimci mun dace ina sari in baki ba zan fahimci komai ba DJ dan Fulani break up ra'ayi riga ni na zage na sanyo wata ba a wuya da zuciya sai rawa take kamar an so kamun kaya abin da wuya amma na ce komai wahalar da sadan biya ba ni
yasa nake kushe nake ta allaka alkawarina nayi da daddare nayi da rana ya daɗe na sukana cikin jiki yake damuna ina ta jin shi bayo raina rayuwa tana da tafari tana ziga ina ta zumuɗi tashin hankali na ɗaya a ce a waɗi gari baki zo ba Ayya, ki agaza. Ki kusa mana. tunanina na da yawa kalamaina na da yawa abinda ya saba ruwa ruwan kauna daga ƙorama ka dinga yawaita laula sabida kan baka ibini waziri kiwa nake wani raga mana ki rike ibini izini dan mato cikin hannun ki Wani ne kai ne? saka tambara to ga amma sarka na zuwa so zai tura an tara yara da sana da sangama dan haka lallashi nake cikin garba da lallaba abuna ke ce zan kira mun sahara da na zan wata hankali na kake ya karkata na da nisa na bata madubin mata ta wace salon tafiyar ka suke koyo irin maganar ka suke koyo irin tsayuwar ka suke koyo irin kallon ka suke koyo hatta da kitsan Wani ne kai ne? DJ Dan Fulani lamba 1. DJ Dan Fulani. gubar zakin kuka samai zamo ɗiba kaddara dai na nan zuwanta bai lanci ba idan ka koma wane ne baka ki mai barka ba bakon afarka kenan bakwakin harba ba abinda ke damuna ba zan rufe amsa baya ayya sanadin haduwa shi ke rabe gamanni daga an gamuwa an zo gabar tunani wai da yake faruwa soke bibin jini wata ran na je wasa jama'a sun min kwarjini wayata na yarda na rasa wasa da nema na kira dan na dauka sai na jara an kashe ba sai na tura dan sako dan haka ni hadu ba ne sai da na fidda raina san ba za a dauka ba ashe da rabo yana bin rabo akai da rabo yana biya rabo ne kaddara da wata bana ce za ta ganni sai na iske kira ban zaton wasa na ji ba ni ce ta fata na tsinci wayar ko ba ka ji ba sai na ɗanyi shiru na ce mata na gode da kira ki bani kula da reshin ki mu haɗin ganki da farko na kara jaddada kimar ki zumunta karta mace karko da ce da ni ne daddaki ta ban mayata da sakko akan na amsa mata inji ko dai fushi sai in sakko na zuwa sai gata ta bayyanar fuskar ta ta firgice dukkanta na kasa gane kanta ta ce mafarki ne ta yi ko zakiri amsar ta akan kana shiga cuta kana ganin walata san da baiwa bauta na baka raina kyauta an ce mawaka da masu baiwa ba kwa zama makusanta waɗansu na zagi na makarkace aiki na hoton ka kan dibi na sa cikin ɗaki na wanda zai nuna ni da bare kazance gani batun tararo da ni ya kara sani tunani batun waya shi kenan a yanzu kauna ce na tabbatar da masoyi akan ka baya yardar yanda rabbi ya soji ta faru za a yi todar akan ta bata tunanin ta ganna ka ta kulirce ta so ni babu ragawa guri guda ta kadaice waɗansu na zaginta ta hantarar ta zance wani su ne kurin ta gure ka so ta DJ yanzu gane